Jama'a dan Allah dan annabinsa ku taimaka ku dangwala mana subscribing a wannan tunda wannan abin ya faru gabaki ɗaya na rasa me yake min daɗi. Dan Allah dan annabi duk wannan abu ya faru a gare shi ku dinga mai kyakkyawan zato in dai ba addini ya taɓa ba ko ya ci zarafin wani ba ko zarafin wani ya ci mutum ko kama shi ko hukunta shi ai akwai hukuma. Me yasa aka naɗa hukuma? Me yasa? Why za ka zo ku dinga zagi na akan abin da ba shi ne ke nufi ba? Dan Allah ku misalta wannan abun in ka aikata wannan abun za ka so a yi maka haka da yake da ni ban ce ban fi ƙarfin hukuma ba na yi ba daidai ba a hukunta ni ba haka nake nufi ba wallahi. Ku bibiye zance na akwai masu ilimi a cikin wannan zancen ya yaɗa abin da ba shi nake nufi ba wanda ba su fahimci abin ba su kuma sun je sun daɗa yaɗa abin da ba hakan ba ne. Wallahi ban san cewa shi malami ba ne. Yanayin lafazan da ya fito ban taɓa jin malamin da ya yi wannan lafazan da ya fito ba. Ina malamanmu? Haka kuke yi? Ba haka kuke yi ba. Ba haka kuke kawo mutum kuna tsine mai ba. Idan da kuna tsine wa mutum kuna tasa shi a gaba ba za a shiryu ba. Kuma ku tabbatar da cewa in ba ku haifa ba za ku haifa. Duniyar nan akwai wanda har yanzu akwai lokacinsu a gaba. Idan ka aikata abu a ja ka ai maka hukunci in na hukuntawa ne in na shawara ne a baka shawara. Dan Allah dan annabi dan Allah da manzansa ina son in ci tabarrakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku dubi domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nake son ku. Ina son in ci darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku bar maganan nan Allah shi zai mana hisabi dan ni ba haka nake nufi ba. Allah ya ga zuciyata, Allah ya san me nake nufi. Allah ya ga zuciyata ya san me nake nufi. A bar shi ma na yi kuskure, na ɗauka na yi kuskure. A ja ni a min nasiha, inda hukunci ne a hukunta ni. Amma dan Allah dan annabi in ƙanwarka ce ta aikata ba daidai ba, ko da kisan kai ta yi, za ka bi unguwa layi kana tsine mata. Sai dai ka kama hannunta ka kai ta gun hukuma. Sai dai ka rufe maganar ƙarshe ba ka ce za ka ɓoye ta. Idan ƙanwarka ce ta aikata haka, a matsayin shi na malami ya fito ya aikata wannan abun. Wallahi yanzu ina tunanin wai shin malamin ne kuwa? Ban bi ƙarfin hukunci ba.